yana barin zuciyar mu in aka tona an wata ko halin da zai sallakar mu hanyar janna mu bayyana abin da zai sanya mu cutar juna. Bani a shaye-shaye ko ina yi na duba da mu kawai yaudar ne dubar harkar finge da mutum jahali yan asali duyan gani miyo haƙuri ko mai yi ayari domin bari karni hali kun yi wa nazari cikin lamari kun bari bari na kwaya bari rabi kai zare alaka sare mana lafiyar mu alaka sare mana yan noma ya shaye-shaye ko ina yi na duba da mu kawai yaudar ne dubar harkar finge bandani yan gari noma ajiye halin da zai sama rana nima bandani a kira ya Allah sarkin zamani ya sani yanar duniya Allah ke da ni mai kulaki so na yau ga samarin zamani da matan zamani kuma ajiye halin nan da zai sama rana nima bandani shaye-shaye na rusa wallahi shi sun gani ka turbiya karshe su bari amma in ma abokai shan ganye bari ya hakuri ni buri na duk mu gyara mu bar yin barna nima bandani shaye-shaye halittar da ni an ganin mutuncin kowa ciki har da ni idan yi mun karo ba zuwa dab da ni na zage-zage sanadiyar shi na abin da zai sana rana ni ma ban da ni san da cewa cutarwa ne in uwa sannan idan muka sha yana cire nisuwa